kai kaɗai ka rage mu a rayuwa. Idan ka bari na rasa ka to ka zalunce ni. Ya kamata ka dawo cikin hayyacinka ka manta da duk wani abu da ya faru a rayuwarka. Umma ta ba mu gata da kulawa, mantawa da ita a cikin zuciyarmu ba ƙaramin abu bane ba. Na sani ni ma ba waɗanda nufin ka manta da umma a cikin zuciyarka ba ne. Abin da nake so ka fahimta shine yawan tunani da damuwa da kake yi nake so ka rage, domin yawan tunanin da kake yi ba dawo mana da ita zai ba, ta riga ta mutu. Sannan yawan zubar da hawaye akan mamaci ba abu ne mai kyau, azaba kawai muke ƙara musu a cikin kwancinsu. Ka fahimci haka man Sani. Umma uwa ce ta gari, samun irinta a wannan duniyar abu ne mai wahala. Mun rasa gatanmu, mai ba mu shawara ta gari, mai hana mu aikata barna, mai sa mu farin ciki a koda yaushe. Sani, asirin ba zai taɓa tonuwa ba. Matuƙar muka tsaya akan turban da umma ta ɗaura mu, za mu yi rayuwa mai kyau ba tare da mun wulaƙanta ba a rayuwa. Kuma ina so in sanar da kai cewa daga yau zan haƙura da neman aiki a ƙarƙashin gwamnati don ajiye takardun makaranta na. Zan je in nemi aiki ko na ƙarfi ne zan yi. Na yi alƙawari zan faranta maka, zan yi maka duk wani abu da kake nema a rayuwa. Ba za ka taɓa neman wani abu ka rasa ba, kamar yadda lokacin da umma take rai take maka, haka ni ma zan maka. Duk abin da kake so a rayuwa zan yi maka shi. Babban burina shi ne don Allah Sani ka dawo cikin hayyacinka, ka dawo da walwalanka, domin farin cikinka shine farin cikina, damuwarka ko damuwa na ne. Idan ka kasance cikin koshin lafiya shi ne san ƙwarin gwiwa da zan iya yin komai na rayuwa don ka kyautata maka. Don uwana kai da dai. Hakika na yi dace da samun ɗan uwa na gari. Kai ba yaya bane kamar kowa. Karka da misali. Zan maka duk abin da kake so. Don Allah ka dawo cikin hayyacinka ka gani. Kai haƙuri ka ci wani damuwa a cikin ranka. Don Allah na roƙe ka. Maryam, lokaci yayi da ya kamata ki fito ki gaya ma Abdul ya turo sadakin shi, domin yanzu yake buƙatar taimakon ki. Yana buƙatar ki kusa da shi saboda ki bashi tallafi. Haka ne, amma ba a nan gizo ke saƙa ba. Abdul ba shi da kuɗi Sajiya, kuma ba shi da wani aiki a hannunsa. Idan na ce turo sadaki na, ai kamar na takura masa ne Sadiya. Ke ke tunanin haka? A yadda Abdul ke son ki, idan kika mai wannan magana ba ƙaramin daɗi zai ji ba. To ba damuwa, insha Allah zan masa magana. Wai ina mama tun da zo ban ji motsinta ba. Wallahi ta dan shiga makota nan ne, amma yanzu zaki ganta insha Allah. Allah sarki mama, baiwa Allah akwai son zumunci. Labai, wallahi na gaji. Ko a sallame ne in so gobe na ci gaba. To shikenan. Kamar nawa kake ganin za a biya ka? Ni na duk abin da ka bani ana amfana. Haka nan ba sabawa ne bai ne farko na. Gaskiya ne. To shikenan. Bari mu yi ma ihsani saboda mun ga baka saba ba. A wannan in ya so a dan cigoro. To sai a cigoro. Labai duka nawa ne? Duka naka ne wannan, karka damu. Karka damu, ba damu. Karka damu. Kuma dan zo. Karka damu. Kuma dan zo wallahi. Insha Allah. Karka damu ba wannan, ba komai ai. Dide karka. Wallahi gobe dan zo wallahi. Haba, wallahi Allah gobe. Haba, ba komai ai. Ba damuwa, karka damu.
zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Wallahi Sadiya ina son Abdul kuma zan iya sadaukar da komai na saboda shi. Ban ga laifinki ba Maryam. Ya kamata ki Abdul mutumin kirki ne. Kawai ke dai ki yi abin da na saki. Zan yi kuma zan je in samu kawo mu yi magana da shi. Idan Allah ya sa ya fahimce ni ya bani abin da nake so, kin ga sai a yi komai cikin sauki. To shikenan Allah ya sa. Na gode. To shikenan. Ki gaishe da su. Aha to za su. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Oyoyo, oyoyo dan uwa. Ya aka ka gane ni? Ya kake tambaya ta kake ma? Ya aka na gane kai ne? Yamana. Bayan ka san cewa duk wani motsin ka a cikin jini nake jin shi. Haka ni ma a cikin jini na ba? Mala kunya. Tu ya karatun da fatan da an yi kokari ko? A ka san dole ne kokari saboda kwakwalwarka nake aiki kuma kwakwalwarka kamar kwamfuta take. To yanzu dai abin da nake so da kai shine a shiga cikin ɗaki a cire kayan makaranta a dawo a je kicin a ɗauki abinci na girki mai mugun daɗi sai ka ci. Sannan Abdul. Anti kuma ni ne antin naka gaskiya baka da kuɗi. Maryam, ba zan bari ki tambaye shi kuɗi masu yawa haka ba har sai kin faɗa min abin da za ki da su. Umma Abdul zan bawa. Kin ga ba shi da aikin yi kuma hidimar rayuwa suna nema su masa yawa. Abinda za su ci ma shi da ɗan uwansa nema yake gagare sa. Gaskiya kin yi tunani mai kyau kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Amma kawunki ba lalle bane ba da wa'annan kuɗin in har ya san wani za a baiwa. Ai Umma ba gaya masa za mu yi ga abin da za mu yi da kuɗin ba. Sai dai kawai idan ya bayar kin ga sai mu ɗauka mu bashi. To shikenan zan je in same shi dai da muka da shi zaki ji. Yawwa Umma ta shi yasa nake kaunar ki a cikin zuciya na. Na gode.